shayar ka numfasar ka bayar ka daga ka saukar ka wadatar ka entar ikon ka ne babu mai cewa ka juyar akan ka tsarar kudirar ka ce ba ta yanda ba za ta zo ba dan bayyanar sa kai mullidi fi ilahi ka darci sahalewa a cikin samai Thank you.